Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon bidiyon mu wanda muke yin bayani akan computer foundations. So abubuwan da za mu koya a wannan bidiyon shine meaning of computer, history of computer, importance of computer, sannan za mu zo mu yi bayani akan uses of computer. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye akan bidiyon nan. What is a computer? Idan aka tambaye ka menene computer to me zaka ce? A computer is an electronic machine that accepts data, processes the data, produces information, then stores the information for future use. So wannan shine a takaice definition na computer. Idan aka ce maka menene computer ana nufin computer wani inji ne wanda yake amfani is electronic sannan yana accepting data ana sa mishi sako wannan sakon da aka sa mishi shi ake cewa input. Idan aka sa mishi wannan sakon wato input sai ya sana'anta shi wato ya processing ɗin wannan data ɗin da aka sa mishi ya fitar da sako mai ma'ana. Wannan sako mai ma'anan shi ake cewa information wato output. Sannan ita kwamfuta bayan ka sa mata sako ta sana'anta sakon nan ta baka abu mai ma'ana za ta iya maka storing ɗin shi a cikin kwakwalwanta. So wannan ita ne kwamfuta. Kwamfuta kusan komai da muke amfani da shi yanzu kwamfuta ne, hatta calculator da zaka rubuta 1 plus 1 shine input ɗinka, sai calculating ɗin 1 plus 1 ɗin nan sai nuna maka the answer is 2. To wannan answer da ya baka shi ake ce mawa output wato information kenan. The computer helps us work faster, store information and solve problems easily. Za mu zo za mu yi bayani akan yaya kwamfuta take sa aikin mu ya sauri, sannan ya ake yin storing ɗin information, sannan ya ake yin solving ɗin problems cikin sauƙi ta hanyar amfani da kwamfuta. A computer is a machine that takes instructions from human, follows those instructions accurately, works very fast without getting tired. So ita kwamfuta wani machine ne wanda yake ansan instructions, yana ansan umarni ne daga humans. Saƙonnin umarnin da mutane suka ba ma kwamfuta shi take amfani da shi ta following ɗin wannan instructions ɗin umarnin da aka bata ta yi working accurately a kansu ba tare da wani matsala ba ko kuma saɓa wani umarni ko kuma failure. Sannan ta yi aiki very fast without getting tired. So we have so many examples of computer, amma a nan ga kaɗan daga cikin examples of computer. Number one, desktop computers su ne irin waɗannan. Sannan muna da laptops, muna da smartphones, sannan muna da tablet examples of computer. Akwai ire-iren computer da yawa. Akwai examples of computer da yawa, su smartwatch, AI systems, there are a lot of examples of computer. So now let's move to the next part of our lesson, which is history of computers. History of computers. Computers did not start the way we see them today. Early computers were very big, they were slow and expensive, they could only do simple calculations. So, computer, ba wai kamar yadda yanzu muke ganin laptop, muke ganin waya, iPhone, Samsung, Android, Huawei, irin waɗannan ba wai a haka aka fara yin su ba. Kwamfuta tana da tsohon tarihi daga yadda aka samu kwamfuta har zuwa yadda yanzu muke ganin su. So kwamfutocin da aka fara yi a farkon tarihin kwamfutoci ne wayanda suke they are very very big, suna da girma sosai. Idan ka ɗauko first generation of computer za ka ga they are very very big. Sannan they were slow and expensive, sannan suna da slow sosai, they are very very slow. Suna da slow sosai and they are expensive, suna da tsada. They could only do simple calculations. Ba za su iya yin very huge task kamar yadda kwamfutocinmu ne yanzu suke yi ba. Za ka iya kana yin game, kana playing music, at the same time kana playing music, sannan at the same time za a kira ka zai shigo ta hanyar amfani da wannan kwamfuta. So su kwamfutocin da aka fara yi ba sa yin irin wannan ayyukan. Over time, computers become smaller in size, faster and cheaper, more powerful. Ana ci gaba da samun ci gaba a kirkiran kwamfuta, aka rika rage mawa kwamfutoci girma, ana ƙara musu sauri, sannan suna zama very cheap to mutane. So history of computer for the first generation of computers, the first generation of computers were very large computers and they use vacuum tubes. First generation na computer are very very large, suna da girma sosai. Aka ji an ce maka first generation of computers sun kai girman ɗaki guda ɗaya. Sannan suna amfani da technology da ake ce mawa vacuum tubes.
vacuum tubes suke amfani da shi. Then second generation of computers, they are smaller in size and better computers than first generation of computers. Simple first generation of computers kankanta ba su kai first generation of computer girma ba. Sannan suna amfani da transistors. Sannan simple first generation of computer sauri kaɗan. Sannan suna iya storing in information ɗan kaɗan da ya wuce first generation of computers. Ba su ƙaraka first generation of computers guraren nauyi ba da girma. Kenan ana samun ci gaba. Sannan they are not reliable. First generation of computer da second generation of computers are not reliable. Sannan suna generating heat sosai, sannan suna consuming electricity. So let's move to the third generation of computers. The third generation of computers are faster than second generation of computers. Are faster than the second generation of computers. And they use integrated circuit. Suna amfani da wani abu da ake cewa integrated circuit. First generation of computers suna amfani da vacuum tubes. Second generation of computers suna amfani da transistors. Su kuma third generation of computers suna amfani da abin da ake cewa integrated circuit. Then now let's move to the fourth generation of computers. The fourth generation of computers are personal computers. Su ne personal computers kamar irin kwamfutocin da muke amfani da su yanzu, irin su desktop, irin su laptops da dai sauransu. Irin personal computers. Su ne fourth generation of computers. Then the fifth generation of computers, which are the modern computers that we are using now. Su ne irin su smartphones, tablet, AI systems da muke amfani da su. Kusan mostly yanzu mun fi amfani da fifth generation of computers. Sannan fifth generation of computers ɗin nan su they are very fast, sannan they are less expensive, ba su kai first generation da second generation tsada ba, sannan they are more portable. Za ka iya ɗaukan irin kwamfutocin da muke amfani da su yanzu ka sa su a aljihunka ka tafiya ko ka ninke su ka sa su a cikin jaka. Kamar yanzu za ka iya sa wayoyi guda 3 ko 5 ma a cikin aljihunka kawai ka tafiyar ka ba tare da ka damu ba. Amma first generation da second da third generation computers ba za ka iya yin wannan ba. So ana ƙara samun ci gaba ne, ana rage mawa kwamfuta girma. Bayan rage mata girma ana sa mata storage ya zama tana da storage sosai, sannan ta zama tana da sauri sosai, sannan they are less expensive. So now let's move to the importance of a computer. Importance of a computer. Computers are important because they save time. Computers are very, very important. One of the most important things regarding computers are they save time. Computers suna saving time, make work easier, suna sa ayyukan mu yayi sauki. Store large amount of information, sannan suna storing large amount of information. Information ɗin da idan kai aka faɗa maka shi za ka yi saurin mantawa. To su computer idan aka yi storing ɗin shi kenan yana nan dindindin har sai in an zo an goge su. Sannan they help in learning and teaching. They help in learning and teaching. Even you now you are using computers in learning. In ma ya zama kana kallon wannan bidiyon da wayan kai ne ko a TV ko kuma da laptop ɗinka. Kaga kana koyo ta hanyar amfani da computers. Ko kuma kana kallo a wayanka. Computer is wire is a computer. Phones are computers. Then improve communication. All these WhatsApp, TikToks, Facebook calling, messaging that we do, all of them are part of computer usefulness. Without computers, many activities will be slow and difficult. Da a ce yanzu a cire computer akwai ayyukan ma da gaba ɗaya za a daina yin su. Gaba ɗaya ba za a riƙa yin wannan ayyukan ba, saboda babu computer. Saboda haka computer tana da matuƙar amfani, sannan tana sa ayyukan mu su yi sauri, sannan mu yi su cikin sauƙi ba tare da mun wahala ba. Then the areas where computers are used. These are some of the areas that computers are used: schools, hospitals, banks, offices. A lot of places. Gurare da yawa yanzu kusan ko ina ana amfani da computer. Masu gadi ma suna amfani da computers. A gida muna amfani da computer, a makaranta, a asibiti, a offices, wuraren sojoji, transportation, communication, duk anan wuraren ana amfani da computers. Yanzu computer ta shiga ko ina da ina. A ko ina ana amfani da computers. So da me muka koya a cikin wannan bidiyon, short video din nan da muka yi. Mun koyi computer is an electronic machine, mun samu san ma'anar computer, sannan computers have developed over time. Shine muke bayani akan history of computer, first generation, second generation, third generation, fourth generation, the fifth generation of computer. Sannan muka zo muke bayani akan importance of computers in our lives.
sannan muka zo muka bayani akan usefulness of computers areas where we use computers. So kafin ku tafi ga wani review questions da muka tsara wanda idan dai ka iya ansa wa'annan tambayoyin to ka fahimci karatun da muka yi yau. What is a computer? Mention two importance of computers. Name three places where computers are used. So ka rubuta mana ansa wannan tambayoyi a cikin comment section domin mu tabbatar da cewa kun fahimci abin da muka koya muku a wannan video din. Thank you for your attention and don't forget to subscribe our channel. And if you have any question, you can put it on the comment section or contact us via our email address or phone number. Thank you for watching and thank you for listening.